Wannan website ɗin zai taimaka maka wajen cire dukkanin wayansu abubuwan da baka buƙata a cikin hotunanka, so yana da kyau ka san wannan website ɗin. Hello friends, a yau na zo mana da wani website da zai taimaka mana cire dukkanin wayansu unwanted things da bamu so a cikin hoton mu. Kai tsaye bayan ka shigo Chrome browser ya kai searching ɗin Magic wato ainihin eraser, gashi nan na farko. Bayan ka yi searching ɗin shi za ka gan shi gashi nan shine na farko. So bayan ka shige shi za ka ga inda aka rubuta click to upload, sai ka danna wannan click to upload ɗin. So nan zai kawo ka wato ainihin galerin wayanka, sai ka je ka zaɓi hoton da kake so ka cire wato wayansu object ɗin da baka buƙata. Yanzu ne alal misali kayi wani hoto, so sai zama cewa akwai abin da baka bukata ya bayyana akan wannan hoton naka, so kai tsaye wannan website din zai baka dama wajen ka cire shi kai tsaye. To kamar yadda kuke gani gashi nan za mu yi tikin din wa'annan abubuwan da ke cikin kwamfutar nan, so kai tsaye bayan mun yi tikin din su za ku ga abin da zai faru. Gashi nan mun yi tikin din su, so kana danna wajen erase din nan, so kai tsaye zai goge maka su kamar yadda kuke gani gashi nan anan. So kai ma za ka iya kai amfani da wannan website din wajen cire dukkanin wayansu abubuwa da baka bukata su a hotonka. Yanzu ne alal misali kayi hoto sai